hoto ta dauki kanta mutane su ga tana da me to wallahi duk wanda ya ji dadin kanta yayi zina da ita matsalin ba nan take ba ta saka wurin da kuma ko ta cire shi yana nan wani ya dauka wani ya copy din shi kuma ya yada to kenan koda ta mutu tana nan ta samun zunubin sa wani ya ji dadin fuskan ta domin haramun ne wani ya ji dadin fuskan mace zina ne shi yasa mata su ba sa hoton su a Facebook